ina bisa hanya na mai hito hanyar Kwanni. A bisa hanya mai hito a Kwanni kamar zuwa wurin su Usu. Nan na ran tuya wurin su Usu. Ina da wurin su Usu na aka jidda suminti na kuma na ya aka jidda suminti. Ƙarhe na aka jidda musu. Ƙarhe na aka jidda musu. Ga yaro ne nan. Ga yaro Usu.